A wannan bidiyon ina son in muku misalin yadda ake lissafin kuɗin shipping ta jirgin sama. Ga misali na farko, aka ce kuɗin shipping ɗin keji ɗaya suna cazan $8. To idan suna cajan na $8 sannan ku kayan da za ku siya yana keji 2, kuma dala a ranar aka ce 1,568. Idan keji ɗaya dala 8 ne, za mu fitar da dala nawa ne zai mana shipping keji 2. Sai mu ce to dala 8 ɗin nan mu ninka shi da kejinmu guda 2 zai ba mu dala 16. Idan kayanku keji 5 ne sai ku ce dala 8 ku ninka shi da keji 5 dala nawa zai ba ku. Yanzu da muka ninka namu haka sai ya ba mu dala 16. Wannan dala 16 da ya ba mu sai mu ninka shi da kuɗin dala a yau. Tunda mun ce misali kuɗin dalarmu a yau 1,568 ne, sai mu ce to dala 16 mu ninka shi da 1,568 zai ba mu 25,088. Ba kowane shipping company ke karɓan dala 8 ba. Wasu za su iya ce muku dala 7.2 suke karɓa. Sai ku duba ku gani dala 7.2 ku ninka shi da keji ɗin abin da za ku siya nawa zai ba ku. Abin da ya ba ku sai ku canja shi zuwa naira. Yanzu wannan kamfanin tunda sun ce misali dala 8 suke karɓa, ta yi kuma a nan dalar ma yau ba 1,500 ba ne. To in ba 1,500 ba ne misali a ce 1,600 ne. To ya lissafin zai zama? Sai ku ce wannan dala 16 sai ku ninka shi da 1,600. Shipping ɗinmu zai tashi 25,600 a maimakon 25,088. Haka ake lissafi ta jirgin sama. Misalin air shipping na biyu, akwai shipping company ɗin da za su ce muku suna karɓan dala kaza na shipping sai su karɓi 1,000 a kan kowane shipping, kuɗin da suke ba wa customs kenan daban suke caji. Sai muka ce kuɗinmu a dala yau, canjin dala 1,650, sannan nauyin kayanmu a misali 5 kg. In naku za ku iya sa, in kamar yanzu kayanku ya tashi keji 1 za ku iya lissafi da keji 1, in keji 10 ne za ku canja nan ya zama keji 10. To wannan da suka ban kuɗin a haka, ya za a yi mu fitar da shipping ɗin? Sai ku zo ƙasa wannan dala 6.8 ɗin sai ku ninka shi da kuɗin dala a yau. Kuɗin dala a yau kuma muka ce 1,650, sai ya ba ni 11,220. Wannan 11,220 ɗin sai ku ɗauko 1,000 nan da ake biyan customs sai ku haɗa da shi. Idan muka haɗa sai komai ya tashi a kan 12,220. In na tashi kuɗin shipping ɗina dama na ce keji 5 na ɗauko ko? To sai in ɗauko keji 5 ɗin nawa sai in ninka shi da wannan kuɗin shipping ɗin da na fitar. Sai komai ya tashi min a kan 61,000 da naira 100. Wannan shi ne kuɗin shipping na kaya ta jirgin sama idan keji 5 ne. Yanzu misali, sai muka ce a'a kayanmu keji 2 ne. Kun gani muka ce kayanmu 2 kg ne, to shi ma za mu ninka shi ne da wannan kuɗin da wannan ya ba mu, sai ya zama muna da kuɗin shipping ɗinmu zai tashi 24,440. Kun gani 24,440. Wannan shi ne, in kuma nan keji 10 ne mutum sai ya sa ya ninka. In keji 3 ne mutum sai ya sa ya ninka da nawa ne kuɗin shipping na keji 1. Abin da za ku tambaye su kawai nawa kuɗin shipping na keji 1. Wannan kuɗin shipping na keji 1 da shi za ku ninka in ma keji 2 ne da ku, in ma keji 3 ne, in ma keji 10 ne. Kun ga wannan da muka yi lissafi mun samu wani 24,000 da wani abu, amma da muka koma nan kun ga 25,000 muka samu a shipping na keji 2. To ya danganta da shipping company ɗin, ya danganta da kejin kayanku, ya danganta da nawa ma suke caji per keji.